ku buɗe gutsun zuciya zan soka gindin labarin gayu kuma fa mata ku shigo sauri za ku kawo kamar agogo rapin dina tabbas akwai karko everybody sai ku yi kwazo ku buɗe mini gindin ludayi gindin ludayi nakan taɓa nono inda fura nakan su da gindin ludayi. Ke baiwar Allah kika zo kika yi kwatsa zance haka? Kika zo kika yage zance a cikin jama'a ‘yar musulmai da ke ana daɗa gaya muku ba za ku bari ba yanzu wannan fitsararriyar waƙa aka rasa wanda zai hauta sai ke kika zo kika yage zance a cikin jama'a kika kwatsa shi har kike ikirari wai kin buɗe gutsun soyayya zaki soka gindin labari da bakinki na ƴa mace. Namu sai dai mu ce Allah ya shirya, Allah ya kyauta, Allah ya shirya 'yan matan TikTok, Allah ya kyauta. Ku ci gaba da bibiyan mu, za mu ci gaba da kawo muku zafafa da yardan Allah.